jaki, ka san jaki ya amince shi jaki ne, shi yasa yake da peace of mind, ba a rikici da shi. Duk wani rashin kan gado jama'a ya gama taruwa a jaki, duk wani rashin basira da rashin fasaha to ya gama taruwa a jaki. To duk abin da aka siffanta ka aka ce maka jaki, to ba shakka sai kai kokarin gyarawa, saboda an gama fatiha a kanka. Dr. Jaki na dutsen tashi na ga bai raga wa kowa ba, duk girman furfuranka duk kankantanka a matsayin yaro zai bi ta kanka ya zage ka, in ta kama ya maka ashar ya maka ashar, wanda wannan ba koyarwa bace ta musulunci, ba koyarwa bace ta addini. Ina ba shi shawara a matsayin shi wanda yake sanye da riga ta malanta, wannan abubuwan da yake kuskure ne, ba daidai bane, ya kamata ya gyara ya daina. Mu alhamdulillah alhamdu, idan ya zage mu ba sabon abu bane a gurin mu, mun saba daukan zagi fiye da wanda ya yi mana ba. Saboda haka shawara ne ya daina taba malamai da suka fi shi wajen neman suna. Kasan idan mutum yana neman suna to komai yana iya yi. Idan mutum yana neman suna shi yasa ake taba manyan malamai da suka fi shi ilimi, suka fi shi a gurin Allah ba. To sai ya baro kansu kuma ya lallabo jikin mu saboda duk da yin suna. To Dr. Jaki ai Allah baka hakuri. A kawo mana dan fim ɗaya tak mai addini. To kai waye kai? Kai waye kai? Kai ka halice mu? Ko zaman ka muke a duniya? Kun an kawo jaddara mana kalmar shahada za kai? Sha kawai. Mahasadi, shaki, mici da addini, wawa, mugaffal kawai. Mu mun san da kai ana shawara da kai wa za a sa aljanna, duk duniyar nan yan wuta ne. Iyalanka ne kawai zaka bada shawara a sa su aljanna. To ƙarya kake. Aljanna ba taka bace. Malam Idris dutsen tanshi da kai nake wannan bidiyon. Kai duk duniya ba wanda ya iya sai kai. Yan kadiriya, yan tijjaniya, yan izala, a yan izalan ma yan sunna duk ba su iya ba sai kai. To mun ji duk masu laifi ne mu. Ka zagi yan Niger, ka zagi yan Ghana, ka zagi yan Kaba, wai kai baka zaga ba. A Najeriya ma babu shaɗin da wanda baka zaga ba. To ni ma ga tambaya ɗaya a gunka. Mun ji duk mu masu laifi ne. Mun ji duk mu masu laifi ne. Ina da buƙatar kai ma ka gaya ma tunda ka faɗi laifin kowa. To kai mai laifinka? Baka laifi? Ƙarya kake kace baka laifi. Tunda ka san laifin kowa. Ka fito ka faɗi na Fantami, ka fito ka faɗi na Sheikh Dahir Bauchi, ka fito ka faɗi na wani, ka faɗi tun na malaman nan, ka faɗi laifin fakan su. Laifin ka ne kai baka taɓa faɗa ba. To kai ba mai gaskiya bane har sai ka gaya mana laifin ka. Malam Idris Abdulaziz, baka da hankali Malam Idris Abdulaziz. Duk wanda yake son ka zai gaya maka gaskiya, ka nemi likitan kwakwalwa ya duba maka tunaninka. Ka bani tausayi. Domin Allah ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani a cikin suratul Isra'il, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ad kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Allah ta'ala ya faɗi cewa kada mutum ya ambaci wani abu ko ya faɗi wani abin da ba shi da ilimi a kai, domin da ji da gani duka abin tambaya ne a ranar gobe kiyama. Sannan ya malam zai yi da ayar da Allah ta'ala ya ƙara faɗin cewa wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ta'ala shi kaɗai ya bar ma kansa sanin wane ne mumini, wane ne mai ibada, wane ne ke bin sa sau da ƙafa. Amma sai ka kalli gungun al'umma baki ɗaya ka ce babu wani mai addini a cikin fim. Ka duba hikimar Alƙur'ani. A ina ne cikin Ƙur'ani inda Allah ta'ala ya kalli mutane baki ɗaya ya ce kaza? Babu. Daga nan zaka ji Allah ta'ala yana cewa mutane aksar la ya'lamun, aksar la ya'qilun, aksar la yu'minun. Amma idan zaka ji yana cewa qalilun ma tu'minun. Duk yanda aka yi ba inda Allah ta'ala ya yi jam'i. Amma yau ka fito ka yi jam'i akan 'yan fim. To ni ɗan fim ne. To ya malam ya kalle ni? Idan ina addini da baki ake addini? Yana da kyau dai gaskiya mu rika tsarkaka bakunanmu. Ni ba zan kira ka da sunayen da ake kiranka a social media ba. Amma shakka babu duk wanda ya kalli clip din nan to ya san cewa kai dai
ba lafiya. Assalamu alaikum. ƙarya kake 49 kawai yan 49 a addini manzo Allah bai faɗi da ba kowa hayaniyar sa yake kowa iskancin sa yake yi Kamar da ka faɗa ta mame ko ina. suna ta mame ko ina haka ya faɗa a Sokoto ai ba na gani bane gidanmu ne ba za mu yarda ba in kana da damar mallakan bomb mallake shi in kana iya mallakan nuclear ka mallaka idan dindiga libarbar ne mai amanar sa ka mallaki kana shin mallaki jitri mallaki nizal mallaki duk wani ƙarya an hana mallakan makamai yan bashi na suka samu wallahi ni ina sa ran zan ɗauki bindiga ina sa ran a raina zan ɗauki bindiga in je ƙasashen da ake gwagwarmaya a yi da ni dan wani wawan ɗan bidi'a wawa matsoraci ni dai hana ni fita me kuke ce mutanen da suke sa bom a jikinsu ya san zai mutu ba makawa ya je shiga kungiyar kafurai ya mutu in ya so ya bar gwagwarmaya da yan baya su ba su son ransu ba su son ƴaƴansu ba su son matan to ne bambancin mu da su dama wannan hudubar suna jin haushinta wannan karantar ana jin haushinsa ubanka kai makareci ne ƙarya kake